a Kano in ma yan bid'a a wani gari sun ki ba mu uzuri, ba wanda ya kamata ya ba mu uzuri a Kano irin yan bid'ar Kano. A gaban su muka yi izala mai zafin a lokacin da muke cikinta, yankan garin nan karrab ba macin sa, wake da shinkafa muke ci da kifi. Aka yi duk bala'in da aka yi aka kare, har aka zo muka yi karatu muka bincike muka gane abin da muke kai kuskure ne, muka dawo duka izaloli suka kore mu tun daga Tajus har ta Kaduna kan mun ce ku yan dariƙa mabiyanku da dama da aka jan su kafata mu ba za mu kafarta su musulmi ne a kanku. Izalar Jos da ta Kaduna duk suka ce ba mu kyauta ba. Da girman Allah haka ne ko ba haka wani a kan wannan ne fa aka ce mun warware wa'azin da aka yi shekara 20 ana yi, 25, 21, 20 da kaza. Muka ce ko 300 aka yi ana yi, in dai an saba nasi za a warware shi. Ku da kuka samu ɗarikar wata ba ta yi 200 ba, wata ta yi 300, kuka warware ta warwaru tun da babu nasi. Ba haka aka yi ba? Kaga ya kamata ashe 'yan ɗarikar garin nan su ya fi kamata su yi mai su yi mana adalci inda suna da shi. Tafiyar nan da muke ta kwamitin shari'a da yawa ba waɗansu ahalin suna ganin kawai mu waɗansu munafikai ne, dan me za mu yadda ma har a tafi da 'yan ɗarika. To amma mu abin da muka yi imani da shi shine muna tafiya akan wani manhaji na Qur'ani da hadisi. Abin nan da muka fahimta na Qur'ani da hadisi karkashin hasken maganganun sahabbai da tabi'ai da tabi'ina a kan shi muke tafiya. Za mu mu'amalance ka gurgurdan yadda Qur'ani ce a mu'amalance ka, ko da kai ka shiga haƙƙinmu baya nuna mun shiga naka, sai in muna da wani nassin a gefe ɗaya da ya ce mu mu shiga naka to sai a shiga. Ina fatan kuna fahimta. Sai mutane su mai da da'awa ta musulunci kamar ta gidansu, su za su yi tasarrufi, abinda suka ga dama su yi, abinda ba su ga dama ba kuma su ce kar a yi. Mu ba haka muke ba, mu ba haka muke ba. Kasancewar dan ɗarika na adawa da ni, kasancewar dan ɗarika ya ba da fatawar jini na ya halatta, kasancewar dan ɗarika ya kaza, ba shi zai sa fa in yi masa kage ba abinda bai faɗa ba in ce ya faɗa. Kasancewar dan uwana dan sunna yana tare da ni, ya goyi bayana, ya yi min kaza, muna kan akida ɗaya, ba shi zai sa in yi ƙarya in rufe masa asiri ba shi zai sa yi kuskure ya saba Qur'ani da hadisi in ce to ai dan muna tare. To a lokacin me bambanci tsakaninmu da yan dariƙa? Duk a cikin malaman Najeriya ba a ne yanzu dai ba wanda muke na wannan zamanin ba wanda muke girmamawa irin marigayi Sheikh Abubakar Muhammadu. Dukkan wani wanda ke ahlus sunna da wanda yake kungiya da wanda baya kowa na girmama shi. Amma tare da haka idan mu za tafiya cikin Radul Azhan mu ga wani wuri da bamu yadda ba za mu ce nan Isra'iliya ce. Mun wuce. Muka zo wani malam ya gina wani hukunci mu ce to nan gurin ya saba Qur'ani ko ya saba hadisi. Ko nan gurin magana ce ɗaya daga cikin maganganun tafsiri ko waɗanda suka fita inganci ga su kaza ga su kaza ga kuma dalili kaza. Inda bitin da muke idan shehi ya faɗa ko ba shi ke nan ba riga an gama. Abin da ya tafi da a kai muke ganin an saba Qur'ani da hadisi sai mu taka burki. Amma wannan ko ba shi ke sa mai masa rashin kunya ko rashin mutunci ba, za mu roƙa masa gafara amma ba za mu bi shi ba kan bata. To wannan shine manhaji na ahlus sunna wal jama'a, tsarin ahlus sunna kenan. Kuma mu a ka'idar mu shine mun yadda a zo a haɗa kai amma bai ma da haɗa baki ba. Waɗansu kuma gani suke yi a haɗa kai a haɗa baki ba haɗin kai ba. Ina so in bayyana muku don za ku ji ana cewa an yi alkawali da mu mun saba. Haka waɗansu suke cewa waya an yi haɗa an yi alkawali da mu an ce a haɗa kai amma ko muna wa'azi mu soki ɗariƙa. Kaga wannan jahilci ne. Dan ba wanda muka alkawali shi cewa ba za mu soki ɗariƙa ko bid'a ba. Ko a mafarki ne wannan alkawalin in na farka zan yi istighfari dan na san kare billahi na rantsa da Allah in na farka sai na yi istighfari.
yo wace aka yi kenan, babu da'awar kenan. Magana ce ta mun haɗu akan musulunci mu duka, wani arne zai zo ya rusa musulunci, Obasanjo ko waninsa za mu haɗu da ku don mu rushe wannan arnan. Ba shi ke nuna in kaga kuskure na ka kyale ba, ni in kaga kuskure na ka rufa mun asiri, Allah ya isa ban yafe maka ba. Ni kan naga kuskuren ka kuma ka fito da shi kayi da'awa sai na faɗa, ba abin da zai sa in yi shiru. Shine adalci. Sahabbai sun fi kowa haɗin kai, amma ba sa yawa juna wa'azi, ba sa faɗakar da juna, ba sa kuskurantar da juna, wane ce wane kuskure kai gurgurdan yadda kowa ya fahimta. To wai waɗansu munafukai wai sai suke wai a haɗa kai shine to a daina sukar juna. Wannan ya zama munafunci, haɗin baki kenan ba haɗin kai ba. Haɗin kai a mayar da Qur'ani da hadisi shine abin bai, kowa rushe ɗariƙarsa kuma mu rushe ƙungiya. Qur'ani hadisi maganganun sahabbai maganganun tabi'ai an yi mai, amma matukar wani na ɗariƙarsa, matukar wani na tasa, matukar nasu na wasa, ko kun ce kun haɗa kai ƙarya kuke, kun haɗa baki ne. Wato menene sai ku shiga ɗakin mitin sai ku fito ku ce a ce